Void. Sai da kai mai gida ya aka yi abin ya ƙare. ka inna lillahi kaga sai da naka je wajen mai shagon nan na siya kuma na manta da shi ne a cikin ɗaki shine na ɗauko mara kyau da ya ƙare. Wuri mana. Don mun yi. Har ana miki magana ki ce ba za ki bada ba. Doguna. Yau ba yi gida. Raji, na kwace wayarki. Ki je ki turo abin da zai iya an san ki da wajen nan. Oye mana. Sai mu zuba. Ai wallahi Allah ya kara hada ma wannan wajen. Maryam? Me ya faru ne na ga kina kuka? Su ba hakuna suka kwace mu wa kuma ya fi yanzu in turo duk uban da kan turo. Su ba hago? Ai, ina mana zuga. Sai kuma ki daina kuka. Ki shiga ciki. Na ina ne? Wanda ya faɗi Maryam, yana na yi damu wacce ba. Ka ce saɗu da mu a kan layi. Ina kan layi, don yana. Muje. Ƙarya ne wallahi. Ba zai yi ba mu sama ido tana kwace a ariyan nan ba. Da kai da wanda suka saka kake yi duk sai na ga bayan farayu ba. To da aka jin faɗa ma don mun ya kace kowa ne. Na riga na san cewa ƙauyenka za ta zo ta faɗa ma cewa na an san mata waya. To na ansa kuma da mu so nake ka tanka ni. To kai abin da za ka yi ga na a gaban ka. Dama na san duk wani abin da kake a ariyan nan. Na sani kuma ina kallo. To wallahi ba zai yi ba. Ƙaryar ka ta sha ƙarya. Kai ka riga da ka san jami'a. Na kashe ba adadi. Na sara ba adadi. Na kawo ba adadi. Sai kai ɗan ƙaramin jago wanda a gaban ka fara rashin kunya ka zo ka ce za ka taɓa ni? Haba da Allah. Dan magano. An yi hariya. Me wannan da zai taɓa ni? Ƙarya ne in an taɓa mai gida na haƙura. Allah ya tsina. To ka ji ko?